kai mai sauraro na, ya kai mai saurare na, ya kai mai kallo na, ya kai mai jina, ba ka rungumi annabi sosai sosai ba, ka nace mishi da yawan salati. Ina taya kaina farin ciki, ina taya ku farin ciki, don mai kallo na ina taya shi farin ciki, don mai jina ina taya ka farin ciki, tun da Allah ya baka soyayyen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, tun da Allah ya baka soyayyen annabi Muhammadu, Allah ya baki ya baku soyayyen annabi Muhammadu. Ina neman alfarma ga dukkan mutum da ke kallo na ko yake ji na yi ma annabi salati ko da kafa daya hadiya ga annabi. Duk wanda yake ji na da duk wanda yake kallo na tun daga nan har abadal abadi, duk wanda ya ji wani lokacin a daidai wani lokacin